zuba ni kiɗan Muhammadu Samba jan zaki. Muhammadu Samba Ya aidan dole ma aka ba aka duba. Muhammadu Samba Shi fa direba ya fi isa abin tuki. Muhammadu Samba Muhammadu Samba ka da ba su mamaki. Muhammadu Samba Sarkin takin kasa sha'anin ka kan daki. Muhammadu Samba Ga telan da ya fi zare shiga dai. Muhammadu Samba zaki Muhammadu Samba sarki, da dai kuka zo da sauki. A dole ta kora raki, a nan muka bar rasa yaki. Kada aka bar wagunki, gyaɗa kadarin ta maski. Su bar maka dole sarki. Muhammadu Sambo, na ce Muhammadu Sambo mazan famu. A bar maka dole, tukan ka kai haka ma abin girma. Su bar da ka taka, da kurjinin